Yayyafi ake ruwa ya sauko ya jika ni da ke nake barugun soyayya ke rufa ni. Yayyafi ake. Yan mata, haba yan mata ji mana. Ba ki gani bane ina miki magana? Ba ki gani bane wani handsome guy da ni? Haba ni. Yau Allah. Ina kalan da kika ma ai sai ki tafi da ni yau. ‘Yan mata, me haɗa ki da wannan bawan Allah? Wallahi tun ɗazu yake bi na dawo kan hanya ya biyo ni sai faman damu na yake ya takura min. Duk da ya ga ban tanka shi ba ya kamata ya juya ya kyale ni amma ya takura min kan hanya yana ta faman bi. Bawan Allah, wannan kyakkyawar yarinya ai ba kalakar bace. Baka ji an ce farar mace a kifar mata ba? Amma me yasa zaka ce ba kalata bace? Ina da wata tawaya ne? Bari in faɗa maka ta. A'a dakata, ni ya kamata in bashi amsa. Bawan Allah, kai daga gani na ka san ni musulma ce kuma bahaushiya ce. Ko ban faɗa maka ba ka san wannan suturar da ka sa ta saba wa al'adarmu. Idan da a ce wannan ya bi ni tun farko, ai da na tsaya na saurare shi. Ki duba irin askin da yake kan sama mana. Kin garbu da shi, zo mu tana ka kira.